Arewa ta yi shiru, ni kam ina 442 ne. Akwai matsala sosai. A'a, kamar ya. A kira wayan shi bai tafiya. Ni ma ai, me yake faruwa ne? Abin na bani tausayi. A'a, wani abu ne same shi? Abin ka da tsautsayi. A'a, me yake faruwa ne? Ku faɗa min mana. An harbe shi. Haba dai. Wallahi. Kana gurin aka yi? Ba nan. A'a, amma waye ya harbe shi? Masu cutar mutane. Suwa kenan. Shi kuma me ya musu da za su harbe shi? Rashin ji. A'a, ba wani irin rashin ji kuma. Ya masa fasha. Ban gane ba. An ci kuɗin sata. Kokotun kai ƙarya ne. Babu ƙarya. A'a, to amma nawa ne da har za su harbe shi? Miliyan 10. Kai. Allah dai ya tsare mu faɗawa tsautsayi. Amin, amma duk da haka bai kamata su harbe shi ba. Aiko kana so ka balayi. A'a, babu, gaskiya nake faɗa. Ya kamata a yi wani abu. Baka da kai. A'a, ba kai ba fa. Diesel ne zai yi wani abu. Ba ruwa na. A'a, ba kai ne gwamnan mawakan Arewa ba? Ni ban sani ba. A'a, Ai shine. na sani, rabu da shi. Ina Maddox. Zo gani. Yawwa, 442 kuma kaji. Dama kai ne babban abokin shi ai. Karfa mun asiri. A'a, juya mai baya za ka yi? Fuskanci ba shi da rana. A'a, amma an ce ai shi tsautsayi ne ya hau kan shi. Waye ya ce ma? A'a, ba tsautsayi ba ne? Duk abin da kai sai ya dawo maka. Kana so ka ce abin da ya ne ya dawo mishi? Haka ne. A'a, to kuma haka ne DJ AB ya kamata ka yi waka, ka faɗi abin da aka mishi. Ba zan faɗi ba. A'a, sun kashe banza kenan? Allah ka kai haske kabari.